shi yasa bayan wa'ansu yara wa'anda suke 'yan tasha jahilai na marasa tarbiyya sun je sun sa masa kyamara taku kuma alkhairinsa sun fi kurakuransa yawa kaga in ba ta zama dole ba ni ko malam Jamilu ban taba ba na fitowa mai raddi sai in ya zama dole a gane ko yana iya magana shi kai shi akai na kamar so biyar so kaza wallahi in gani ban ce komai ba babban komai ba kuwa akwai abin da nake taka da shi akan malam Jamilu wanda naga malam Ibrahim Kaduna yayi kira jiya wato ina tsoron kan na je garin yi wa Dr. Jamilu raddi ko martani in taba kima da mutuncin Dr. Idris Allahu akbar na rantse da sarkin da ke musu numfashi na sha zuwa in dauko wani gaba ko ya taba ni ko yayi kaza in dauko wani gaba zan zo in mai raddi ko martani wannan abin sai ya hana wallahi malam sai ya hana ni saboda ina tsoron kanna kai saboda ba kowa zai gane in ka taba da Jamil ba da Idris ka taba ba kowa zai gane ba sannan kuma wasu abubuwan da yake yi ba abin da Dr. Idris yake akai ba kenan mu da duk abin da sa muke san Dr. Idris ai tauhidi ne kana tauhidi wallahi Allah ya kyauta Allah ya samu dace Allah ka raba mu da zalla amma dai zamu ga kowa gaskiya wannan shine gaskiyar magana zamu ga kowa gaskiya wallahi kuma kakkai tsammanin kowai a'a ko zan dau wayarka in yi kiranka ko zan ce a bani number ka a'a wallahi yanda kai live haka zan zo in zauna live sai dai ba zan zage ka ba ba zan zage ka ba ba zan ci ma mutunci ba amma naga cewa jama'a za su halaka ta kofarka to dole in fito in haska wa jama'a karkari na kenan in yi bayani amma in ce kowa sai ya ba abin da na faɗi wani ma ban take gaskiya ba in alayka illa albalagh lasta alaihim bi musaitir laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha amma dole in yi bayani wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim dole in yi hidayatul irshad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwan mu cikin wannan safiya mai albarka muni wa Allah godiya bisa haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kyawawan ayyukan mu kusakuran mu Allah ka yafe mana ka ba mu ikon gyarawa Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take Allah ka ba mu ikon binta Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take Allah kuma ka ba mu ikon guje mata ƴan uwa masu albarka kamar yadda kuka ga na sa topic shine nasiha zuwa ga albayan da sauran masu irin ra'ayinsa wato gaskiya a haƙiƙa ƴan uwa dole za ku yi haƙuri da ni dole za ku yi haƙuri da ni kuma wallahi duk wanda kuka ga mun zo mun yi magana a kansa musamman saƙon da nake so shi wanda za a yi magana a kansa kowane ne na zo na kafe ya fahimci cewa ko da yana da kima wallahi sunnan nan ta fi shi kima ko da yana da daraja sunnan manzo Allah ta fi shi daraja ko da yana da matsayi a wajena to sunna ta fi shi matsayi da haka lokacin da naga za a samu matsala a tafiyar sunna to kowaye zai iya ganin zan kafe shi kuma gaskiya akwai wani ka'ida da na sawa kaina ba ni da buƙatar in kiran mutum a waya ba ni da wannan buƙatar dan ba sharadi bane ba sharadi bane in za ka yi magana akan wani wai sai kai kiransa a waya ba sharadi bane musamman yanzu lokacin da muka shiga cikin wani yanayi
jama'a suna jin nauyi su fito su ce sun yi kuskure. Allah ya ji kan malaman mu na da, irin su Sheikh Ja'far, irin su Malam Abubakar Muhammad Gumi, da irin su Sheikh Gero, Allah diye musu rahama, da irin su Malam Albani, duk da sauransu dai. Amma yanzu haka abubuwa sun canja, sai dai kawai mu roki Allah, Allah ya kawo mana sauki. To duk inda muka ga za a samu baraka wa tafiyar sunna, wallahi sai mun yi bayani. Kuma hakan ba wai yana nufin gaba ba fa, ba yana nufin kiyayya ba fa. Kila ma muka haɗu da kai in rungume ka, na sumbace ka, in yi mu'anaqaka, amma in naga kana nema ka buɗe wata ƙofa wanda illa ne ga tafiyar sunna, to zan zo in wa al'umma bayani. Abin da yasa na ɗan sa title ɗin, na sa sunan Malam Albayan a jiki, saboda duk wahalar da muke sha a TikTok ya sani, duk wawancin da wawaye suke da sunan da'awar sunna, suna zage-zage, suna cin mutuncin mutane, suna kafirta mutane, duk ya sani. Duk wata barna da waɗannan yaran 'yan tasha da sunan sunna, wanda ko hanyar islamiyya ba su sani ba, su ɗauko wane kafiri ne, kai kafiri ne, bayan sun fusata ka tun kana ƙasa, duk ya sani. To akwai waɗansu zantuka da ya yi, da kuma waɗansu yara da ya ajiye suka sa masa kyamara. Wato gaskiya sai mun yi taka tsantsan. Ina magana ne game da yaran da suka je gurin Albayan. Ina jin sun je wajen Sunusi Amore, shi ma ban dai ga zuwan su can ba, amma na ga sun je ya sa musu kyamara, ya ajiye su a gefe a majalisin da yake karantarwa. Har yana nuna wani yaro wanda ya fito kwanaki yake cewa ko babarsa ce kaza, wanda 'yan bid'a suka ta yaɗawa, suna zagin ahli sunna da wannan. Wai yana magana akan alwala'u wal bara, wai wallahi ko babarsa ce kaza. To kaga irin wayannan yaran wayanda ba ɗaliban ilimi ba, marasa tarbiyya, zuwa ku ba su waje ko kuma ku yadda su sa muku kyamara suna bayani, kuna gaya wa duniya wayannan malama ne, wanda tsakani da Allah kai ka san ba ɗaliban ilimi bane, tsakani da Allah. Mu gaya kan mu gaskiya, wannan matsalar ce ta faru akan Jamila ai. Wannan nasiha nayi ta tun a baya, tun dakta yana rayi, na shigowa da sunna jahilai. Wallahi in ka bibiya zaka ji nayi wannan maganar, gashi kuma inda illar ta bayyana karara. To ni na dauda mara gaskiya, shine maganar gaskiya. Akwai wani yaro wanda ya fito kwanaki, wani dan siririn yaro, yana cewa ko babarsa ce ta yi kaza, shi wallahi sai an yi kaza, sai yayi mata kaza. To kaga wannan yaron daga ganinsa bai fito daga gidan tarbiyya ba, sa'annan kuma bai yi karatu a wajen malama da suka koyar da tarbiyya ba, wanda abin da muka fi bukata ma, ya kamata a ce mu karanta ladubba na ɗalibin ilimi, mu ringa karantar da ɗalibanmu shi. Sai ka fito ka ci mutuncin babarka sannan za ka yi alwala'u wal bara. Ban ga bidiyon bane, da na danna. Sai ka ci mutuncin mahaifiyarka sannan za ka yi alwala'u wal bara. Yara kamar ba sa karanta alƙur'ani. Ka duba ƙissar annabi Ibrahim. Kissar annabi Ibrahim, yanda annabi Ibrahim ya ringa bin babansa, ya nemi masa wa'azi a hankali a hankali a hankali, har sai da lokacin da Allah ya saukar da aya, har sai da lokacin da annabi Ibrahim ya tabbatar da mahaifin nan nasa fa kaza. Irin yanda ka fito kana yi, haka ake wa iyaye. Salon kawai a ce mu ahli sunna daman ana mana sharri,
'yan bid'a su ne mana sharri dama, su ne mana ƙage, suna cewa ai muna raina iyayenmu, wanda kuma irin wa'annan yaran wa'anda ba su da tarbiyya, wanda ba a yi musu tarbiyya ba, wanda ba su san hanyar karatu ba, wanda ba su yi karatu ba, kawai daga yaro ya je islamiyya ya iya tada baki sai zo ya sa kyamara a social media, bai sami ilimi ta muɓuɓɓuga mai kyau ba, ya zo ya sa kyamara ya ci mutuncin kowa, ya zagi kowa, ya aibata iyayensa, wai da nufin cewa sunna wai yake aiwatarwa. Sannan kuma kai ka san illar, na tabbata kai ba za ka yi wa iyayenka irin wannan abin da wannan yaron ya yi ba wallahi. Allah albayan, na yi imani kai ba za ka iya sa kyamara a gaban mutane ka faɗi abin da wannan yaron ya faɗi akan mahaifiyarsa ba, wallahi na tabbata ba za ka yi ba. Dan kai kana tare da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wanda Malam Musa ko makiyinsa, kai ko wanda yake da matsala da shi, idan aka zo magana gurin mutuntawa da tarbiyya, na rantse da Allah baka isa ka soke shi a nan ba. Kai dai bari waɗansu kusakurai wanda kowa yakan iya yayi, kowa yakan iya yayi, waɗansu kusakurai ba a rasa ba, amma tarbiyya kam, amma mutuntawa kam, amma kyawun ɗabi'a kam, in kai mu'amala da shi ƙarya kake ka soke shi anan. Amma sai ka zo yara suka sa ma kyamara, suka sa ma wannan yara 'yan tasha, yara waɗanda kwata-kwata ba su san hanyar tarbiyya ba, suka zo suka sa ma kyamara. Nan ka zo kana faffaɗin abubuwa. Daga cikin abin da na ji ka faɗi albayan, wai kai dalilin da yasa wai baka yi wa Dr. Jamilu raddi ba, wai saboda kana gudun kada ka je masa raddi wai ya taɓa Dr. Idris, kana gudu ka je yi masa raddi ka taɓa dakta. Abinda albayan aikace kenan. Sai kuma yanzu sai naga kayi posting ga wani yana cewa Dr. Jamilu ai ba ɗalibin Dr. Idris bane. Wallahi a wajensa naga wannan posting din. To yanzu kenan kamata yi ka fito kai masa raddin kenan. Tunda ka amince ka yadda kayi posting Jamilu ba ɗalibin Dr. Idris bane, to fito kai masa raddin. To ko a ce ɗalibin Imam Ahmad ne, Imam Ahlus Sunna, in ya kauce wa sunna kenan ba za a yi masa raddi ba kenan? Wannan wace irin ka'ida ce wacce ta saba wa ilimi, ta saba wa tafarkin sunna? To ina abin da wa'ancan suke karantawa, ma minna illa raddun wa mardudun alaihi, yana ina to? Sannan ka zo yara su sa ma kyamara marasa tarbiyya, duk cikin su babu ɗalibin ilimi, kuma wallahi ajiye su da kai a gaban ɗalibanka wallahi akwai haƙƙi. Dan daga sannan wani zai koma yana bibiyar su, inda ya ɗauke su mahaukata to yanzu sun dawo masu hankali, inda ya ɗauke su jahilai to yanzu sun dawo masu ilimi, inda ya ɗauke su yara da ba su san abin da suke ba to yanzu cikin ɗalibanka za su ɗauke su cewa manya ne, sun san abin da suke yi. Kawai saboda kuna tsoron yara kar su zazzage ku, kawai shikenan sai su zo suna lallaɓo ku, suna zuwa neman followers da ku. Wallahi dole ne mu gaya kanmu gaskiya, dole ne mu gaya kanmu gaskiya, kuma gaskiyar nan tana da ɗaci. Kana daga zaune zaka ji ta alkanawi yana tsarge ta anan. Ba zan zagi kowa ba, ba zan ci mutuncin kowa ba, amma na fahimci in muka bar abin sasakai to sunnan wallahi sai ta koma wani abu daban. Sunnan wallahi sai ta koma wani abu daban.
da haka za mu tai kuma ba mu samu ba mu samu sai ma dai masu cewa ka ayi to kuma kai tunda ba kai ka biya mana kuɗin makaranta ba tunda ba kai ka koyar da mu ba ganin mu kai da haƙoran mu magana ka ba aya bace ba wahayi bace in mun auna mun gani mu ɗauka in yi mana in bai mana ba mu bar shi can wallahi abin akwai ban takeici yara ne tsaya in nuna muku yaran ku dan yi hakuri na nuna muku haba dan Allah ku dan yi hakuri na nuna muku dan girman Allah ku dan yi hakuri na nuna muku ku yi hakuri dole sai muna haka kararrafa dole sai muna haka karara kai da ma kake ma da alaka da Malam Musa Yusuf Asad Sunna ma wanda in dai ladabi ne na neman ilimi girmama malami kun ga yaran da suka je suka same shi dan girman Allah dan girman Allah Sanusi Asad Sunna ai more da dan uwa Malam Usman Idris Honorable wannan yaron gashi nan wannan nan wannan yaron da kuka gani na nan shine bidiyon sa ɗan ɗariƙu suka ringa yadawa zai yi bayanin alwala'u wal bara wai ko babarsa ce kaza salan kawai ka janyo wa tafiyar sunna salan kawai ka janyo wa ahlus sunna wawaye kuma suna zuga ku kai ba ɗalibin ilimi ba kai ba abun ma da ka sani ba ka da ido kawai tsantsatsagwaran shishigi da neman an iya kawai ka janyo wa ahli sunna ka janyo wa sunnar kanta wani irin sharri ne ba a yi mana cewa muna raina iyayenmu ka ganni nan na gaya ma kuma zan faɗi live duk wanda kuma yake da dama yake da iko ya san gurin da zan faɗi a yanzu dan Allah in yana da wani wanda aka haifa a wajen ko yana da wani wanda ya san wajen dan Allah ya je yayi tambaya akan Alkanawi ni Sani Rabi Alkanawi a kofar Wambai ni haifaffen kofar Wambai ne dan Allah ka je ka yi tambaya a kaina dangane da yanda nake da iyayena dangane da yanda nake da abokan iyayena dangane da yanda nake zamantakewa da waɗanda ma abokanan iyayenmu ne ko makotin iyayenmu ne ko yanda muke dan Allah je ka aika yi tambaya baka isa wai ka samu wani ya soke ni ba ko makina akan ko rashin yi wa iyaye biyayya ko rashin yi wa abokan iyaye biyayya ko rashin yi wa na gaba biyayya ko rashin zama lafiya da makota wallahi baka isa ka samu wannan ba wallahi kawai sai dai mutum in zai gaya ma ya faɗi illata a wajensa ya ce ni ɗan izala ne ba shi da wani abu da zai faɗi a kaina da ya wuce wannan ka je kai tambaya wanda iyayenmu ɗin nan a gidan ɗariƙa su ma suka taso wallahi a gidan ɗariƙa suka taso sharrin da aka ringa wa ahli sunna da ƙazafin da aka ringa wa ahli sunna ba sa girmama iyaye mu yanzu iyayenmu ko kai wawa ne ƙarya kake wai ka je wai ka ce musu wai ai wai ƴan izala ba sa girmama iyaye ƙarya kake yi saboda iyayenmu sun gani a aikace wallahi da ba dan kada in yi wani abu wallahi da na kira muku mahaifiyata a yanzu wallahi shi yasa nasiha da albayan da ire-iren ku ji tsoron Allah kun ga wannan ilimin fa wallahi addini ne kamar yanda Ibn Sirin ya faɗi addini ne wannan ilimin inna hadha la ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum yace lalle wannan ilimin addini ne ku yi duba ku ga daga wa za ku karɓi addinin ku
addini ne wannan ilimin. Wani yaro ka san yaro wawa ne, kai ka san yaro jahili ne, kai ka san yaro mara tarbiyya ne, wai ka zo ka sa shi akan kujera a gaban ɗalibanka saboda kuna tsoron kar su je gefe su ringa zagin ku. Amana ne wa'annan ɗaliban naka. Kuma irin wannan ya faffaru a baya. Wannan yaron bin Muhammad da har ya je dutsen tanshi ya zauna aka wannan, wallahi summa tallahi ya samo mabiyan da har Dr. Idris Allah ya masa rahama ya fito ya barranta kansa daga bin Muhammad din nan dan Sulaja. Wallahi har yanzu akwai masu bin sa, kuma da ba su san shi ba, da ba su yadda da shi ba, da ba su amince masa ba, da ba su yi masa kallon mai hankali. Amma daga lokacin da daga lokacin da ya ji aka ba shi waje ya zauna, har yanzu wallahi akwai masu bin sa. Ilimin nan addini ne, amana ne kuma ɗalibai. Amana ne. Na tabbata irin abin da yaran nan suke kai dai ba za ka yi ba. Kai dai ba za ka yi ba. Yara in za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Mu yanzu mun daina cewa wai mu shiru fa. Wai dan ku ba ku da tarbiyya. Wai mu shiru ko dan za ku zage mu. Wai mu shiru ko dan za ku aibata mu, wallahi sai mun faɗi. Idan za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Ba a da'awar sunna da jahilci. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ala ilmin ana wa man ittaba'ani. Imam al-Bukhari babi yayi guda na ilimi kafin ka furta kalmar shahada, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai hajji. Yace babul ilmi qabla al-qawl wal amal. Yace wad dalil qawluhu ta'ala fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Fabada'a bil ilmi qabla al-qawl wal amal. Haka Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafin al-usul thalatha yace ka sani Allah ya ma rahama yana wajaba akan mu musan mas'aloli guda hudu. Na farko yace al-ilmu shine na farko kafin kai da'awa. Al-ilmu yace wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu din al-islam bil adillati ath-thaniyatu al-amalu bihi ath-thalithatu ad-da'watu ilayhi ar-rabi'atu as-sabru 'ala al-adha fihi. Abu na farko shine ilimi. Abu na biyu kai aiki da ilimin. Abu na uku kai kira zuwa ga wannan ilimin. Kaga za ka yi kira ne da wancan ilimin da ka samu tun a farko. Shine mas'ala ta farko al-ilmu, ta biyu al-amalu bihi, kai ma kai aiki da abin da ka sani. Na uku shine ad-da'watu ilaihi. Kaga da'awa ta zo a mas'ala ta uku. Bayan ka sami ilimin, ka yi aiki da ilimin, to sai kai kira. Shi yasa daga cikin sifatu da'i suka ce la budda an yakuna arifan bima yad'u ilaihi. Dole ne ya kasance zai yi da'awa ya san me yake kira zuwa ga shi abin nan. Dole sai ya sani, saboda kada ya zo ya ringa kira zuwa ga jahilci, shi yana ganin ga ilimi yake kira. Kada ya zo ya ringa kira zuwa ga bata, shi yana ganin zuwa ga shiriya yake kira. Kada ya zo ya ringa kira zuwa ga shirka, shi a ganinsa yana kira ne zuwa ga tauhidi. Shi yasa daga cikin sifatu da'i dole ya san abin nan da zai kira mutane zuwa gare shi. Dole ne. Kuma irin wayannan wawaye, Imam Malik yace ba a karɓar ilimi a wajensu, kamar yadda Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyru A'lamin Nubala. Ya kawo magana Imam Malik. Imam Malik yace la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin safihin yu'linu safa wa in kana arwa an-nas wa sa'ibi bid'atin yad'u ila hawahu wa man yakdhibu fi hadith an-nas wa in kuntu la attahimuhu fi al-hadith wa fadilin abidin la yahfazu ma yuhaddithu bihi. Haka Imam Malik yace ba a karɓar ilimi daga mutane guda hudu. Wawa wanda yake bayyana wawancinsa ƙarra a fili, ko da ya fi kowa kwankwaɗar ilimi.
Imam Malik yace ba a karɓar ilimi a wajen wawa, sannan ka zo ka sa yaro wawa, sai ka zagi iyayenka za ka yi alwala wal bara, saran kawai ku janyo wa ahli sunna zagi, salan kawai ku janyo wa tafarkin sunna bakin jini. Mu haka muke wa iyayenmu? Ku je ku yi tambaya, ai ku ji mu kun kai mu kishin sunnan ne ko san sunnar? Ku je ku yi tambaya ku ga yanda muke zaune mu da iyayenmu. Wallahi iyayenmu ma kai da kunya ƙarya kake ka zo ka ce musu wai ƴan izala ba sa girmama iyayensu, ƙarya kake. Saboda addini ne ya wajabta mana mu girmama su. wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, haka Allah subhanahu wa ta'ala yace. wa wassayna al insana biwalidayhi ihsana. Duk ga ayoyi nan cikin alqur'ani. Ko iyayenka suna shirka, fada ai kake da su, ta yaya za a yi su gane kana mara kunya? Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, iyayenmu sun zama ahli sunna ne wallahi. Allah sanadiyyanmu, sanadiyyanmu wallahi, sanadiyyar zaman da muke da su wallahi, sanadiyyar kyautata musu da muke wallahi. Ni dinnan yanzu na rantse da Allah, in kaga yanda mahaifina ke mutunta ni wallahi ba za ka ce shi ya haife ni ba. Me janyo haka? Biyayya. Me janyo haka? Biyayya. Kawai yara 'yan iska, kawai 'yan tasha, marasa kunya, marasa tarbiyya, kawai sai ku fito kuna ɓata sunna. Waɗansu kuma suna ba ku dama har suna ajiye ku akan kujeru, kawai saboda suna tsoron kada ku yi musu tashanci. Mu kun jima mu ai ba ku yi mana ba. Yanda na faɗi, ni na ɗauɗa mara, na ɗauɗa mara. Duk waɗannan waɗanda in ma kana yi ka san zan zo kanka, in ma kana yi ka san zan zo kanka. Kuma yaran fa tsaya ka ji fa yanda suke fa. Di yanda kake da rauni gurin raddi ga 'yan bid'a, di yanda kake da jajircewa gurin kira ga tauhidi, to za su iya cin mutuncinka, za su iya zaginka, za su iya aibata ka matuƙar ka nuna baka tare da ra'ayinsu. Duk kuma yanda kake baka yaƙa 'yan bid'a, baka kira zuwa ga tauhidi, ƙila ma wa'azin aure ka fi, ƙila ma kaza kaza ka fi, to kai ɗin nan kai ne mai mutunci, kai ne mai daraja, kuma za su ɗaga ma ƙafa. An fa canja ma da a wasu sunnan ma, ainihin sunnar ta koma ita ce munafunci. Bid'ar da suka ƙirƙiro suke ganin ita ce sunna ta koma ita ce imanin. Su fa sun naɗa kansu a matsayin su ne tauhidin ma, daga ka taɓa su tauhidi ai ka taɓa, daga kai musu raddi tauhidi kai wa raddi. Wani abin akwai ban takeici. Shi yasa shawara, ku ji tsoron Allah. Wallahi ɗaliban nan naku amana ne wallahi. Kuma ka sa wa wani yaro mara tarbiyya jahili kyamara a fejinka ko a majalisinka, waɗansu suka bi shi, waɗansu suka bi wannan yaron suka bi shi ya ɓatar da su, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wallahi duk wanda aka karkatar sanadiyar ku, duk wanda aka ɓatar sanadiyar ku, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Shine gaskiyar magana. Allah ya sa mu dace. Tsayin sa wannan to shi yasa abin da ya bani mamaki, wato kawai sai naga shi Albayan kuma wai ya sa wannan ɗin wa yake da suna Jamilu, ya sa wannan ɗin Jamilu ana cewa shi ba ɗalibin Dr. Idris bane. Allah ya kyauta. Haka za mu ta gaya juna gaskiya. Kaga abin da ya sa wallahi ba ɗalibinsa bane,
na malamin da ya karantar da shi, dan na rantsi da girman Allah duk ɗalibin da Malam Idris ya karantar da shi wallahi ba zai zo karanta sunan littafi ba daidai ba. In dai ɗalibinsa ne ya zauna a gabansa ya karatu, na rantse da zatin Allah zai yi matukar wahala an ba kuskure na ɗabi'a na yau da kullum irin na malamai da ake samun tuntutan harshe ba, zai yi matukar wahala a ce wai malam ya karantar da kai tsawon lokaci littattafai mabambanta a ce ka buɗe littafin kuma ka karanta sunan jami'a ba daidai ba, ko kuma sunan mawallafin littafin ba daidai ba. Wallahi babu wannan ɗalibi matukan ka kai karatu a gurinsa. Akwai ɗalibai na ƙasa wanda ban ambace su ba, wallahi su ma sun san haka. Saboda haka tabbas Malam Jamilu ni ma da na zo zuwan baya wanda ban wuce shekara 10 a gurin ba, ban san shi ba. Dan wani abu ne da su waɗannan suke sawa. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Dan yaƙuri ya wuce. Wanda zai kalubalance ni akan cewa na ce Malam Jamilu ba ɗalibin Dr. Idris bane, wallahi ba ɗalibinsa bane na malamin da ya karantar da shi, dan na rantsi da girman Allah duk ɗalibin da Malam Idris ya karantar da shi wallahi ba zai zo karanta sunan littafi ba daidai ba. In dai ɗalibinsa ne ya zauna a gabansa ya karatu, na rantse da zatin Allah zai yi matukar wahala an ba kuskure na ɗabi'a na yau da kullum irin na malamai da ake samun tuntutan harshe ba, zai yi matukar wahala a ce wai malam ya karantar da kai tsawon lokaci littattafai mabambanta a ce ka buɗe littafin kuma ka karanta sunan littafin ba daidai ba, ko kuma sunan mawallafin littafin ba daidai ba. Wallahi babu wannan ɗalibi matukan ka kai karatu a gurinsa. Akwai ɗalibai na ƙasa wanda ban ambace su ba, wallahi su ma sun san haka. Saboda haka tabbas Malam Jamilu ni ma da na zo zuwan baya wanda ban wuce shekara 10 a gurin ba, ban san shi ba. Wannan magana da ka faɗa gaskiya ne, billahi alladhi la ilaha illa huwa, anan kai gaskiya. Amma ba zan kore cewa wai Malam Jamilu ba ɗalibin da Idris bane. Duka akwai ɗalibai yan social media wanda suna bibiyan ka a media ne, akwai su a Kano, akwai su a Jigawa, akwai su a Adamawa, akwai su a Gombe, akwai su a Jos, akwai su a Sokoto, akwai su a Katsina, akwai su a Kebbi, akwai su a Niger, akwai mabambanta dai jihohin nan har zuwa kasashen waje irin su Niger ne, irin su Ghana ne, irin su Cote d'Ivoire ne, irin su Sudan. Wannan mabambanta kasa ma akwai ɗalibai. To akwai kuma wanda suke zuwa kawai su ji karatu, duk wannan akwai irin wannan ɗaliban. Amma me ake nufi da ɗalibi shine wanda ya sa littafi a gaban malami ya karantar da shi. To in ka faɗa haka kai daidai. Idan ba zan manta ba, akwai wata rana muna tafiya, an samu wani matsala, malam muna tafiya da shi a mota, dan kamar yadda suke ambatawa ni direban sa ne, tabbas ni direban sa ne. Amma na san mutum bai zama direban wani babban malami ko babban mutum a ƙasar nan sai amincacce. Amma an ce ni ba amincacce bane ko wani abu makamancin haka, oho. Amma dai baka isa duk taurin kanka, duk zagina da kai baka isa ka kora alaka na da Margaret Idris ba. Wannan baka isa ba, dole sai ka sallama. Sannan na tura kalu. To wannan kamar yadda kuka ji ya faɗi direban Sheikh Dr. Idris, Allah ya masa rahama, ne direban sa kenan. Wato kaga nan fa kungiyanci fa yayi amfani, fa yayi tasiri. Yayi tasiri kungiyanci. Shi ma dinnan duk da yake yanzu kamata ya ayaba ma. Amma kungiyanci yayi tasiri. Kwanaki wannan afakalla ya fito yana cewa ai Dr. Jamilu ai ba ɗalibin Dr. Idris bane, kuka shiru saboda wanda ya faɗi ɗin kuna da matsala da shi. Kaga inda sunna za ku bi, to kamata yi ku gazgata shi kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi wa Abu Huraira game da abin da shedan ya faɗi. Inda sunna za ku yi a wajen, amma sai kuka ce kuka shiru, ƙarya ne kuka shiru. Yana fa ba fa ɗalibinsa bane, sai da kuka ga yanzu an fara samun matsala. Matsalar kuma wallahi haka ne, a ce Dr. Idris ya koyar da kai, ce sunan littafi ma baka iya faɗi ba. Wallahi ko ni ba zan yarda da wannan ba, wallahi
ko ni ba zan yadda da wannan ba wallahi, kuma yadda da wannan wallahi su kan Dr. Idris ne. A ce ya koyar da kai, shi da ya je ainihin gindin maganin Saudiya ya yi karatu, sannan a ce ya dawo a ce ya karantar da ɗalibin ya zo sunan littafi ma bai iya ba, sunan mawallafin ma bai iya ba, jan bakin baitoci na ilimai ɗan kaɗan bai iya ja ba, a ce kuma dakta ne ya koya masa haka, wallahi ba zai yiwu ba, ko ni ba zan yadda ba. To shi yasa kaga ƙungiyanci yayi amfani, yayi tasiri a wajen. Saboda ba ku fahimci za a samu wannan matsalar da kowa zai fahimce ta cewa matsala bace, wanda duk ahli sunna mai hankali, ba wawa ba fa, mai hankali mai ilimi, ba fa jahili ba fa, ya san wannan matsalar ta bayyana tattare da shi Jamilu. Ba wawa ba fa, ba jahili ba fa, mai hankali kuma mai ilimi ya san wannan matsalar ta bayyana ga shi Jamilu. Kuma wallahi aibu ne yanda wannan bawan Allah direban Dr. Idris ya faɗi, a kalle shi a ce wai wannan ɗalibin Dr. Idris ne. Kai na rantse da Allah ko ɗalibi na ba zai haka ba wallahi, kai ɗalibai na ma wallahi ko su ba za su yi haka ba, ballantana ɗalibin Dr. Idris Allah ya masa rahama. Kaga ƙungiyanci yayi tasiri, saboda a lokacin suna tare da shi, saboda a lokacin suna ganin kada a wannan gwara in ma yayi barnan ma a ja baki ai shiru, tunda ai muna tare, kaga namu ne. Amma a yanzu ma Allah ya saka ma da alkhairi. Direban Dr. Idris wallahi ko baka faɗi ba, mu mun san ba ɗalibin Dr. Idris bane, ko da baka faɗi ba ka ce ai kaza, wallahi mu mun sani. Ai ya faɗi malamin sa, ya faɗi malamin sa Dr. Buhaiti, wanda ya bashi ja'iza. Ai ya faɗi malamin sa da ya bashi ja'iza, ai shi ma bai ce Dr. Idris cewa ga littafin da ya koya masa ba, shi ma bai wannan ba. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wallahi shi yasa fa sai fa mun ji tsoron Allah, wallahi sai mun ji tsoron Allah. Sai mun ji tsoron Allah, sai mun fuskanci sunnan nan tsakani da Allah. Kada mu biye wa wawa da jahili, shi bai san inda aka dosa ba shi. Yasa da ni dai shawarar da nake bawa irin ku kenan. Kaga yanzu Albayan kamata yayi ka fito kai masa raddi, tunda ka faɗi wata ka'ida. Dalilin da yasa ba kai wa Dr. Jamilu raddi, wai akwai lokacin ma da in ka kafa ma kyamara sai ka fasa, wai saboda kana ganin wai in za ka yi masa raddi wai kada ya kai ka taɓa mutuncin Dr. Idris. Kaga nan wata ka'ida kuma, amma ba a wajen ahli sunna ba. To ko ɗalibin Imamu ahli sunna ne, Imamu Ahmad, in ya kauce ba sai an masa raddi ba. Daman a sha'anin in mutum ya ɓata addini, daman ana duba ai wani, to wannan nan ya fi addini kenan shi, tunda addinin dai gashi an ɓata. To akwai wani daman wanda ƙimarsa ta fi ƙima addinin? Ka Allah ya kyauta. To haka za mu ringa yi wa al'umma bayani. Aka za mu ringa yi wa al'umma bayani. Allah ya kyauta. To gashi dai shi Albayan ne yasa. Shi yasa. Bayan wa'ansu yara wa'anda suke 'yan tasha jahilai na marasa tarbiyya, sun je sun sa masa kyamara. Taku. Kuma alkhairinsa sun fi kurakuransa yawa. Kaga in ba ta zama dole ba, ni ko malam Jamilu ban taba ba na fitowa mai raddi, sai in ya zama dole. A gane ko yana iya magana shi kanshi akai na kamar so biyar so kaza, wallahi in gani ban ce komai ba. Baban komai ba kuwa, akwai abin da nake takaran dan da shi akan malam Jamilu, wanda naga malam Ibrahim Kaduna yayi kira jiya. Wato ina tsoron kan na je garin yi wa Dr. Jamilu raddi ko martani,
in taɓa kima da mutuncin Dr. Idris. Allahu Akbar. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi. Na sha zuwa in ɗauko wani gaba ko ya taɓa ni ko ya kaza. In ɗauko wani gaba zan zo in mai raddi ko martani. Wannan abin sai ya hana ni. Wallahi. Wallahi malam. Sai ya hana ni. Saboda ina tsoron kanna kai saboda ba kowa zai gane in ka taba da Jamil ba da Idris ka taba ba kowa zai gane ba sannan kuma wasu abubuwan da yake yi ba abin da Dr. Idris yake akai ba kenan mu yanzu duk abin da sa muke san Dr. Idris ai tauhidi ne kana tauhidi wallahi sai Allah ya kyauta Allah ya sa mu dace Allah ka raba mu da zalla amma dai zamu ga kowa gaskiya wannan shine gaskiyar magana zamu ga kowa gaskiya wallahi kuma kakkai tsammanin ko wai a'a ko zan dau waya ka in yi kiran ka ko zan ce a bani number ka a'a wallahi yanda kai live haka zan zo in zauna live sai dai ba zan zage ka ba ba zan zage ka ba ba zan ci ma mutunci ba amma naga cewa jama'a za su halaka ta kofar ka to dole in fito in haska wa jama'a karkari na kenan in yi bayani amma in ce kowa sai ya ba abin da na faɗi wani ma ban take gaskiya ba in alayka illa albalagh lasta alaihim bimusaitir laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha amma dole in yi bayani wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim dole in yi hidayatul irshad wal bayan dole ne dole in yi hidayatul irshad wal bayan amma hidaya tauqifiyya ina ga Allah wallahu yahdi man yasha amma dole in yi bayani shine gaskiyar magana ha kawai yara suna fitowa marasa tarbiya suna sa ana zagin sunna yara marasa tarbiya wanda hanyar karatu ma basu kama ba kawai Allah ya kyauta Allah ya sa mu dace shine dan ta'alikin da zan yi yanzu in sa number waya haka zamu ta yi fa haka zamu ta yi aikin kenan wallahi kuma dadinta Allah subhanahu wata'ala yana bayyana wa al'umma suna gani sai dai kai zagi ko kai wannan sai dai kai zagi ko kai wannan amma dai jama'a suna ganewa kuma akwai waɗanda nan da ka gani yanda kaga ƴan ɗariƙa ko jahannama za su ji suna nan da da'awar sunna to ba su muke yi wa bayani ba waɗanda muke wa bayani su ne waɗanda ake ɓatawa suke da manufa mai kyau suke neman addinin Allah suka tafi can to su ne muke faɗakawa amma daman wanda neman shedan yake sannan kuma ayyatarar da shedan din to mu wannan ai ba da shi ai muke ba wannan ba da shi ai muke ba wanda daman shedan yake nema in ya tadda shedan to mu yanzu za mu zo ne nan mu ce kada nan ya ba abin da yake nema tunda shedan din ai yake nema kuma ya samu a'a waɗanda muke faɗakarwa su ne masu neman Allah masu neman addinin Allah masu neman gaskiya amma sun kuskure wa hanya to su ne muke wa wannan abu amma masu neman shedan suka tadda shedan sai dai su zo su yi zagi kuma duk abin da zamu faɗi in zamu ce Allah ɗaya ne wallahi sai sun ce akwai shakka afillahi shakkun wallahi sai sun ce akwai suna nan amma da sunan sunna ko jahannama za su wallahi ba za su daina abin da suke ba suna nan haka ba da su ai muke ba ko mutum ɗaya ne mu ya gane abin da muke faɗi ya faɗaka mu mun ci riba fatan kawai dai kai kokarin ka wanda za ka yi da'awa ka faɗi gaskiya kai dan Allah shine kawai Allah ya sa mu dace ga number waya nan nasa ga number waya nan nasa akai wani yana ta kira na to kai ni yanzu karatu nake Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ana alkama na Na'am, ya gida an wuni lafiya, ya ibada. Wala alhamdulillah, ya kokari kuma. To alhamdulillah, Allah ya jagora. Amin ya Allah, Allah ya kara lafiya, Allah ya kara ilimi ne albarka bala, muna ana ta kokari. To Allah ya karba mana, ya azurta mu da Allah ya fahimtar da mu gaskiya, Allah ya fahimci dora mu akan hanyar daidai. Allah ya mana haka, Allah ya mana haka. Allah ya ce wa kana kira ne fa. Okay, to shikenan. Allah ya saka da malama Khadija, mun gode. Wannan shine abin da yake akwai. Dole mu fito mu bayani, dole ne fa ana shirin a bata sunna. Yanda ma malama suke taka tsantsan, yanda malama suke taka tsantsan, yanda malama suke taka tsantsan. Saboda duk lokacin da ka zo kaɗan nuna karkata ko amintuwa da wani wanda baka ma san shi ba, wa'ansu fa ba su san su ba, fa ba su san inda suka yi karatu ba, kawai ganin su suka yi suna rashin tarbiyya a social media. To kai yanzu da ka san haƙƙin ilimi, ka san amanar ilimi, ta yaya za ka zo mutum ya taka ka, ya zalunci al'umma, ya bi ta kanka, ya yi rashin tarbiyya, ya koyar da rashin tarbiyya, ya bi ta kanka, ya je ya jahilci, ba taka tsantsan kawai saboda kun san yaran 'yan tasha ne, ka su zo su kafe ku kawai su zage ku, saboda mutuncinku kenan yanzu da'awar ku yi sasakai kenan ai da ita, ku ɓata ta kenan saboda kawai kare mutuncinku kada a zage ku. Duk fa in ka bibiya ka wannan duk fa shine fa, duk wannan shine. Allah kyauta, Allah ya sa mu dace. Ai yanzu ba wanda ya kira, zan tashi. Wannan shawara ce, shawara ce na bada ita, shawara ce na bada ita. Ku ji tsoron Allah, ilimin nan addini ne, kuma ilimin nan amana ne. Ilimin nan amana ne, ku ji tsoron Allah. Wala kamar yanda ai nake cewa, har a ce wai mutum ka zauna ko kana karatu a gaban Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, ina alaƙarka da wayannan 'yan tasha din? Dan Allah. Ina alaƙarka da 'yan tasha? Dan Allah. Ina alaƙarka da marasa tarbiyya? Dan Allah. Dan Allah. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Barka da rana. Na'am, barka dai, ya gida, ya ibada, ya wajen. Alhamdulillah, ya aiki. Alhamdulillah, da wa muke magana dan uwa? Kana magana da Mustafa daga Lagos. To san da zuwa Malam Mustafa, akan me za ka yi magana? Mun gaskiya kawai na zo da gaisuwa ne, ko Allah ya taimaka, Allah ba da lada. Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode to Malam Mustafa. Amin, amin. Allah ya kyauta. Kun ga yanzu abin da afakallah ya faɗi a baya shi ne suke maimaitawa. Ni fa kana ji matsalata da afakallah fa ɗaya ce fa. Matsalata da afakallah ɗaya ce. Wato kamata ya ce lokacin da afakallah ya ware kansa daga majalisin wannan dutsen tanshi, to afakallah kamata yi ka tsaya straight, ba ruwanka da alaka da yan dariƙa, ba ruwanka da alaka da yan bid'a, kawai ka tsaya a nan, kawai abin da ya kamata kenan. To kaga yanzu zaka fito ka faɗi gaskiya, amma saboda wannan abin da ka aiwatar aka ganka ka raɓu wa'ancan ‘yan ɗariƙu, gaskiya za ka faɗi, amma waɗanda ba sa son gaskiyar suke so su wawaitar da mutane, kawai sai su sa ka aiga kanan ko kaje wannan kaje neman albarka wajen shehi ɗayar Bauchi, ko kai ka ce ai kai jikan shehu ne, to inda ka samu matsala kenan kawai.
kaga yanzu gaskiya ka faɗi na Jamilu fa ba fa ɗalibin dutsen tanshi bane, amma makiya gaskiya sai suka yi amfani da wannan warewar da kai ka koma wajen 'yan ɗariƙu ko ka karkata ga 'yan ɗariƙu, sai suke sukan gaskiyan nan da ka faɗi, suke wawaitar da hankalin mutane gabarin abin da ka faɗi. Amma yanzu ka ga gashi ɗaya daga ciki ya zo yana maimaita kai ma abin da ka ce, cewa ba ɗalibin dakta ba ne. Kuma wannan shine soyayyar daktan fa, ka faɗi gaskiya, saboda yanzu duk abin da ya je ya yi kenan dakta ne kenan ya koya masa kenan. Saboda haka yake ka'idar tarbiyya, kama kana al-murabbi haka za yakunu al-murabba. Yanda kaga haka yanzu duk abin da yake kenan dakta ne ya koya masa, a ba shi ya koya masa ba. Yanda za a yi dakta ya tafi jami'atul islamiyya ya zo na yayi karatu wallahi, sannan ya zo ya koyar da ɗalibi sunan littafi ma bai iya ai faɗi ba, ƙarya ne, ba zai yi ba wallahi. Sunan mawallafi ma bai iya ba wallahi, ƙarya ne. Amma saboda ƙungiyanci sai suka bar shi a matsayin ɗalibin dakta, suka sa shi a majalisin saboda ƙungiyanci. Sun san ba shi da ilimin da zai zo ya koyar da al'umma, faqidu shay ila yuti, wallahi sun sani. Amma tunda ya to a tawagar yuyu kawai ƙungiyanci shikenan, sai kuma yanzu da barnar ta fito zahiri kowa ya ganta, duk mai hankali ya gane barnar ta fito fili, shine yanzu suke sharhi wai ba ɗalibin dakta bane. Kai Allah ya raba mu da ƙungiyanci. Wannan illar tun dakta yana raye na faɗe ta ai. Na faɗe ta a lokacin ma da nake faɗi kila wani zagi na yake, kuma gashi ta bayyana. Ga kabiya wancan ɗan iskan yaron ɗan Libya, ba wanda bai san ɓarnarsa cikin tafiyar sunna ba. Ga wancan bin Muhammad ɗin, ba wanda bai san ɓarnarsa cikin tafiyar sunna ba. Amma lokacin da ne bayani a kansu, a iya samun 'yan dutsen tanshin ma su zage ni. To amma da ke ita gaskiya, sunanta gaskiya, duk inda ka je ka kewaya an ka zo za ka same ta a wajen. Ba gashi abubuwan suna bayyana ba, shigo da jahilai cikin tafiyar sunna. Da na yi bayani kun zazzage ni a baya, gashi illa ta bayyana ƙarara. In baka gane ba to kai wawa ne, in baka gane ba to kai jahili ne. Allah ya sai mun gyara, sai mun gyara sarai. To kaga yanzu kamata yi shi albayan, tunda ya ce ai abin da yasa wai baya so wayewa shi Dr. Jamilu raddi, wai kada wai ya taba dakta. Wato in dai kai wa mutum raddi kawai ka ci mutuncinsa, dan yana wato su yanzu duk malaman nan da suke wa raddi duk ai ba ma raddi ma suke ba, tashanci suke yi. Wallahi tashanci suke, rashin kunya suke, iskanci suke yi. Wallahi ba raddi suke ba. Dan da wuya ka samu mas'ala ta ilimi ɗaya wai wani ko daga cikin malaman izala ko daga cikin wa'ansu malaman da wa'annan yaran suka yi wa cin mutunci da sunan raddi, wai ku samu wa'annan yaran sun warware ta a ilimance. Wallahi ƙarya ne, babu. Kawai iskancinsu suke zama su yi. Tarbiyya ne ba su samu ba, suke nuna rashin tarbiyya. Amma mu in ka haifi ka ɗauko wata mas'ala ko wani abu da muka furta muka ce kaza, ba mu danna mai shi ya faɗi sannan mun ɗauko littafi mun buɗe mun karanta ba. In ka isa ka zo ka nuna, babu. Kawai shi kenan kun killace nan da a wasu sunna, kun mayar da ita zage-zage da tashanci, kun kafa kanku. Ku ne tauhidi, ana taɓa ku an wa tauhidi raddi. To sannu tauhidi, wala haka suke, daga kai musu raddi to tauhidi ai ka taɓa. Kai duk duniya akwai wanda ba annabi ba za a ce in an masa raddi wai tauhidi aka yi ko Allah, wai aka yi ko addini aka yi wa raddi. Kun karkatar da abin, jama'a suna tsoron ku kuma suna kallon kuna barna cikin tafiyar sunna, saboda ai
kada ku zarge su cewa su makiya tauhidi ne. Mu ka zo ka ce mu makiya tauhidin ne. Mu ka zo ka ce mu makiya tauhidin ne. Sun akasa abin, kowa tsoron taba su yake yi, daga an taba su an taba sunna. Ni na rasa ma yaushe ma suka zama sunna, yaushe suka zama kai. Allah ya kyauta, wallahi sai mun fito, sai mun fito, haka za mu yi ta yi. Allah ya sa mu dace. Zan tashi. Assalamu alaikum warahmatullahi